bana ataka tsakanin shafo inda da shi da babban kawara tun gare kare Allah kiyaye wado ko tambori Allah kawo ta gadan bana ataka tsakanin shafo inda da babban kawara dan ban Lagos anan gidan dan ba Alhaji Aminu Goje Allah bana go gadan bana ataka gadan bana ana papata gadan bana gadan bana gadan bana tsakanin babban kawara da shi da shafo inda gadan bana taka tsakanin babu kola da shi da shagunan da take da kariya Allah kiyaye wato ko tambori Allah kawo gadan bana gadan bana ana fafata tsakanin shagunan da da shi da babu kola take da kariya Allah kiyaye wato ko tambori Allah kawo ta gadan bana wai wai we are faradi gadan bana ana fafatawa gadan bana ana fafatawa tsakanin shagunan da shi da babu kola kadambe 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 kuma hili kadambe nan kadambe nan kadambe nan sakon inda da shi da babon kaura sakon inda da shi da babon kaura daga ne kariya Allah ya yi wato ko tambori Allah ka wuta kadambe nan kadambe nan yaran suna dauki barani kadambe nan ana dauki barani gadan bana ana fafata tsakanin shagunan inda da babun kaura sarkake kariya Allah kiyaye wato ko tambori Allah kawo ta gadan bana wai gadan be gadan bana gadan bana gadan bana ana fafata tsakanin shagunan inda da shi da babun kaura sarkake kariya Allah kiyaye wato ko tambori Allah kawo ta wai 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 gadan bana gadan bana gadan bana gadan bana ana fafata gadamba na andau gadamba na andau tumi na biyu gadamba na tsakanin shago inda da shi da babun kaura daga da kariya Allah kiyaye wato ko tambori Allah kawo ta gadamba na andau gadamba na gadamba le ku andau tumi na biyu tsakanin shago inda da shi da babun kaura gadamba na ana baba ta tsakanin shago inda da shi da babun kaura tumi na uku daga da kariya Allah kiyaye wato ko tambori Allah kawo ta gadan bana anan gidan dango Alhaji Aminu Goje lashin chama na kata gadan bana idan kana so ka kallo wannan damban ka rubuta dan gulbi dambe tv ko wani lokaci Allah da zamu rinka taya kure nishadi in Allah da gadan bana an taka gadan bana gadan bana ana fafata tsakanin shagon inda da shi da babun kaula gadan bana ana fafata wai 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 gadan bana gadan bana ana fafata tsakanin shagon inda da shi da babun kaula gadan bana an dawo tulmi na uku tsakanin shagon inda da shi da babun kaula sai gade kariya Allah kiyaye wato ko tambori Allah kawo ta gadan bana gadan bana waya faradi la ilaha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gadan bana ana fafatawa gadan bana gadan bana tsakanin shago inda da shi da babun kaura idan kana so ka rinka kallon waɗannan wasanni ka rubuta dan gulbi dambe tv hey mun targa da kariya Allah kiyaye wato ko tambori Allah kawo ta gadan bana gadan bana gadan bana gadan bana da wutun da ju tsakanin mu hakan dake da shi da shagon babu alantara targade kariya Allah kiyaye wato ko na yan goji Allah kawo ta wai wai gadan bana waya fara di gadan ban Lagos na ana fafata anan gidan gaban Alhaji Aminu Goje national chairman na kasa kadan be wai gadan bana gadan bana na papa da tsakanin bakon take da shi da shagon babu alƙarara gadan bana wai wai gadan bana wai gadan bana da shagon dogo barin take da shi da shagon babu alƙarara daga da kare Allah kiyaye wato ko tambori Allah kawo ta wai wai gadan bana na fafata idan kana so ka kallo wannan dambe ka shiga YouTube ka rubuta dan gulbi dambe tv ko wani lokaci Allah da za ka rinka samu gadan bana gadan bana gadan bana wai gadan bana an taka tsakanin
Shabon Babon, the Shida, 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 Sh
Gadan bana an taka tsakanin inuwa da shi da wutan dan bara targade kariya Allah kiyaye wato kwatin boli Allah kawo ta gadan bana tsakanin inuwa da shi da wutan dan bara targade kariya Allah kiyaye wato kwatin boli Allah kawo ta gadan bana an taka tsakanin inuwa da shi da wutan dan bara targade kariya Allah kiyaye wato kwatin boli Allah kawo ta gadan bana an taka tsakanin inuwa da shi da wutan dan bara targade kariya Allah kiyaye wato kwatin boli Allah kawo ta gadan bana an taka tsakanin inuwa da shi da wutan dan bara targade kariya Allah kiyaye wato kwatin boli Allah kawo ta gadan bana an taka tsakanin inuwa da shi da wutan dan bara targade kariya Allah kiyaye wato kwatin boli Allah kawo ta gadan bana an taka tsakanin inuwa da shi da wutan dan bara targade kariya Allah kiy
gadan banan tsakanin innuwa da shi da autan dan bara ta gade kariya Allah kiyaye wado ko ta ngoli Allah kawo ta gadan banan gadan banan gadan banan can kuka ta idan ka kalla wannan damba gashi halalan daren banan nan ana taka ana fafatawa tsakanin innuwa da shi da autan dan bara daga kurumada innuwa daga kudu autan dan bara daga kurumada gadan banan gadan banan wai kai gadan banan kariya ce kai Allah kiyaye wato ko ta yan gori Allah kawo ta gadan banan tsakanin inuwa daga bangaren kudu a can dan bala daga bangaren kudu mada ta ku kasa idan ka kalla idan kana so ka kalla wannan dan ban ka shiga YouTube ka rubuta dan gulbi dan da TV ko wani lokaci Allah da zaka rinka samu ku da dambe kala da bata ban doke da wakanni gadan banan wai Jawa koti kala daban daban da Yusuf Balarabe mawaka tambe wallahi ko sun kanko wale sun yadda lokaci ba wasa ba mai laya kiyaye mai zamani zamani iko Allah garan nan wai wai a ta dan bala eh nuwa yawa a ta dan bala zuwa guda ya ce wallahi na fi karfin ka garan mana an dawo tulmi na biyu garan mana an dawo tulmi na biyu tsakanin shagon dan shahada da shida bagon silaka tar gade kariya Allah kiyaye wadu ko ta yan godi Allah kawo ta gadan banan ana taka anan alabar lago idan na shirin ciya mun na kasa Alhaji Aminu Goje kauran yamma gadan banan idan baka samu zuwa ba ko kuma baki samu zuwa ba ka shiga YouTube ka rubuta dan gulbi dan ba TV zaka sami dambe kala daban-daban doke da wakoki da Yusuf da Alhaji Musa zamani iko Allah Balarabe mawakan da ko sun iya ba lashe da lokaci ba wasa ba garan banan garan banan garan banan garan banan garan banan garan banan tumi na biyu targade kariya Allah kiyaye wato ko ta yan gori Allah kawo ta garan banan tsakanin shagon dan shahada da shi da bakon silaka garan banan garan banan garan banan garan banan garan banan garan banan wai wai can kuka sa ido kuka kalla wallahi garan banan garan banan garan banan garan banan garan banan tsakanin shagon dan shahada da shida bakon silaka garan banan tun gade kariya Allah kiyaye wato ko ta yan gori Allah ya kawo ta garan banan gadan banan chaku kasa idan ka kalla gadan banan chaku kasa idan ka kalla wallahi wallahi gadan banan ana papata gadan banan ana papata anan Allah Allah go gidan national chairman na kasa Alhaji Aminu Goje kauran yamma gadan banan gadan banan gadan banan chaku idan ka gadan banan chaku kasa idan ka kalla gadan banan wallahi wallahi garan banan ana papata garan banan ana papata garan banan garan banan tsakanin shagon din shahada da shi da bakon silaka targade kariya Allah kiyaye wato ko ta yan gori Allah ya kawo ta garan banan jama'an alabar lago gashi na ana papata ana eh tsakanin taka garan banan an taka tsakanin hautan sani gidan dan kadar shi da shakon shakon ta shi daga kariya Allah kiyaye wato ko ta yan gori Allah ya kawo ta gadan banan an taka gamban Lagos ga nan an taka nan alabar lago gidan national chairman na kasa Alhaji Aminu Goje auren yamma wallahi gadan banan namu namu yafa chaku yana yi ma muna saboda ya ga yau gidan nan naka ne wallahi chaku gashi nan ya fusata saboda ya ga gidan nan namu namu yau damban wallahi naka ne gadan banan gadan banan yan kallo maza da mata wanda bai samu shigowa ba ka shiga YouTube ya rubuta dan gulbi dambe TV ya sami dambe kala daban daban da dauke da wakanni kala daban daban da yan dambe hey gadan banan gadan banan wannan sanin gidan dan kande ya kai ma shago shago da shibi farmaki ya ce wallahi ba za ka same ni ba garan banan
kadan banan otan sani gidan dankan de daga bangaren jamus shagon shagon dan ashibi daga bangaren gurmada kadan banan wallahi otan sani gidan dankan de ya kara kai mai shagon dan ashibi farmaki ya ce ba za ka same ni ba kadan banan sai gade gari Allah kiyaye wato ko tayan bori Allah ya kawo ta kadan banan kadan banan kadan banan kadan banan shagon shagon dan ashibi ya kai mai otan sani gidan dankan dari kadan banan ana fafata wai wai cikin dan bane wai garan banan shaku kaza idan banan garan banan garan banan garan banan la ilaha illallah garan banan shaku kaza idan kakalla garan banan targade kari Allah kiyaye wato ko ta ngori Allah kawata garan banan kanula ahanula ah ta dan jalo kanula garan banan tsakanin nula shakon sa daune da shi da ta dan jalo gashi nan dai garan banan an dawo tumi na biyu wallahi yau banga kicin namu namu ba idan baka samu shigowa ba ka shiga YouTube din mu ka rubuta dan gulbi dande TV wallahi namu namu za ka kalli wannan dabban garan banan garan banan garan banan ana babata tsakanin nura shagon sa daure da wannan dan jero daga da kariya Allah kiyaye wai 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 shaku ka sai ran ka kalla garan banan garan banan shaku ka sai ran ka kalla garan banan ya babata har yanzu bai gani ba wallahi garan banan garan banan garan banan garan banan garan banan tsakanin otan dan jero da shi da nura shagon sa dauna daga da kariya Allah kiyaye wato ko tayan bori Allah ya kawo ta halin ana turmi na biyu tsakanin nura shagon sa dauna da shi da otan dan jero daga da kariya Allah kiyaye wato ko tayan bori Allah ya kawo ta garan banan idan baka samu shigowa gidan nan ba ka shiga yutun ka rubuta dan gulbi dan da TV za ka sami wannan jambon kala da wanda ban doki da wakanni ga Yusuf Balala ba mu wakan nan be ko shi ta ba da siyar da zamani iko Allah bai laye ya mai zamani tsakanin autan dan jero da shi nuna shagon sa dauna kadan ban tsakanin autan dan jero an dawo tun na uku da shi shagon sa dauna shaku ka sa irin ka kalla wallahi garan banan wai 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 shaku ka sa idan ka kalla shaku ka sa idan ka kalla ka dan banan nura shagon sa dauna da shi da autan dan jero autan dan jero bangaren gurma da nura shagon sa dauna bangaren arewa wallahi garan banan ana fafata tsakanin nura shagon sa dauna da shi da autan dan jero har yanzu dan ban bai gani ba wallahi garan banan nura shagon sa dauna da shi da autan dan garan banan saki ba ko kuwa garan banan ai ba ba ta mamma baba ta mamma lokaci ba wasa ba kai baba ta mamma kai babo lokaci ba wasa ba gadan banan taka da baba ta mamma da shi da shagon shagon da shi daga gadan banan baba ta mamma da shi da shagon shagon da shi daga ne kare Allah kiyaye wato ko ta yan gori Allah ga wata namu namu ka sa ido ka kalla wallahi gadan banan da jarumin kake babatawa shagon shagon da shi bi bangaren gurmada babu auta mamma bangaren jamus wallahi gadan banan ana babatawa gadan banan namu namu ka sai da ka kalla wallahi ga yaron kana na ta kokari gadan banan wallahi gadan banan wai ya ba dadi gadan banan tuni na horko tsakanin shagon shagon da shi bi babu auta mamma ya ne zuwa guda wallahi babu auta mamma ya ne babu auta mamma ya ne zuwa guda dan duruwa wallahi gadan banan